不接受。Oi, thằng cũng màu đâu chứ? Akwai dukki ga ta hana ne kuma cikin wanda ke da sai ga ko ka ne ko ba shi kuma yare ne ini ko ga da ne biyu akwai da ko ko ne ta ga ne akwai ari ha ko ko ne yare ni ko ba shi ga to ini ko ga da ne biyu dukki ni ko ga da to wanda ke ha ko ne ka sai ga lo jo se asa ma to ko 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 ne yare ni dukki ga ta Dia hanya nak berada di dalam pemikiran. Aku dalam posisi dia tu yang bersuai dengan orang cakap orang berada. Mungkin ada jadi sama bukan. Cuma dia hanya begini. Yang ini betul betul apa topi ke bawah sedang betul betul yang ini. Jadi apa kota dia hanya begini. Oye,